ba hakan a jikinka a yashe masa kasan sunan ka tuba na kira jan kakanka rabu tabbatar da salati na sahibul darajati ya ali sa'ad sabati albarkacin sa rabu karan sai na fadima na kada masu mai da sharri sa'a amma ya kawo an baka a kaddara ana hannun ki ko a'a shewa amadu tijani mai ɗaukar ya daga aini to idan wani abu da maka suri gani shewa kar a bar ni da rauni lafiya abu isa haka da kai maza suke saka saka motsin kai kama da nasarka daga mai laifi ya yi shayinka gaisuwa da ke maulaya mai zamani uban mai laya shakali fa Muhammad ayya ba dan da kai da rabo ya juya sai na idan na fade ka ashe su farka ba ta jikinka to ta ya fani mai waka zan samu dan abun fada daga gunka la ilaha illallah la ilaha illallah shaki mama sun ya shehu ya imam shehu radiyallahu anhu ga maza abin labari masu mai da sharri kairi lafiya fitaccen nuri in ga ka shehu ba yi mana gori mamali ne a banka